Assalamu alaika ya ibn Musa Rida. Imam Ali bin Musa Rida. Warisa ayo sidire dan sukawar da nuruddin wanda ke tare da shi, sannan su sha da dukkanin masu koyi da shi. Asasa tsarin Allah wanda ya zo da shi. Ar-Rida, ya Rida, Imamuna Ali Rida. San matsayin da yake, domin an jahilci wata bakin adalci, suka dan suka sani suka rike. Shi ne sanadi muka rike tambarikin shari'a umarin sai kar mu sake. Tutar Imam Rida aka baiwa Abu Shahada, domin a san matsayin da yake, yaƙi da zalunci da tabbata adalci. Turbar Imam Hussein muka rike, ya ɗan gidan